ba ko ita ce uban gidan to ka sallame ta dan ka zauna lafiya haka kawai ya kamata mutum yi saboda haka yanzu na yake bani labari ta akwai mutumin da a anguwa matan shi sun kasa zaunawa lafiya a koran da ya koma gida ya samu suna fada yayyayi su bar fadan suka kibari wannan yasa heart attack ya kama mujin nan take ya fadi ya mutu yanzu yaran su yanzu a anguwa in sun fito yanzu da mazan da matan nuna su ake ci ai ga waɗanda iyayensu suka yi sababin kashe uba to tunda yanzu ya hakura ba sai mu ga karshen kishi ba ba sai a hakura ba yanzu wadaka kawai wasu sai zo su ta riga ba ta ba gaira ba dalili wadaka shi yasa nake fadawa maza yanzu kuma wannan fatawa ce daga gurina akwai abinda ku matan ba ku san cewa asali ba wajibi ba ne babi ne na ihsani amma sai kuka ɗauke shi ya zama kaman wajibi kaman dole na farko wa ma ya ce a addini wa in za ka yi aure sai ka sanar da matarka waye ya faɗi wannan haƙƙinta ne ai ba haƙƙinta ba ne amma za ku ga wani idan zai yi aure yanzu akwai wanda na sani kwanan nan da zai yi aure har motan miliyan 2.5 sai dai ya siya wa matar shi ya yi mata kaza kuma duk abin da ya wa amare sai da ya mata aka gama ya sake ɗauko rabin miliyan ya bata ya ce gashi nan a matsayin jari ta yi sana'a kuma in zai tafi harkar kasuwancin shi shi yake siyo mata kayan da za ta yi sana'an ya dawo amma duk da haka matar ta ƙi barin shi ya zauna lafiya to me kuke so a yi muku bauta muku kuke so a yi mutum ya dawo yi muku sujjada shi kenan ai ba yadda za a yi haka yi ba wanda ya ce duk malaman musulunci a iya karatu na har yanzu banga inda aka ce wai in za ka ƙara aure wai sai matarka ta yadda ba ko sai ta gamsu sannan za ka ƙara aure ba wannan karatun abinda ake muku ana muku ne a babi na kyautatawa akwai wanda na sani fa ya je ya yi ɗinkuna masu tsada kusan guda 20 kowace shadda yadi ɗaya in ka haɗa yadi biyar ɗinta babu shaddar ƙasa da 25,000 amma wallahi haka ta je ta ɗauko reza kowace ta keta rigar nan ya fi su 18 ɗinkuna sababbi ta yadda ba wani tela da zai iya gyara ɗinkunan ya ce akwai bindiga a ɗakin shi haka ya ɗauke bindiga saboda daddare ba ta bacci haya kawai za ta zo falo ta yi ta safa da marwa ta fara daga farkon falo tinkis-tinkis sai ta diri ita ta ƙi yin sallah ta nemi sauƙi a gurin Allah ita ta ƙi yin kaza ita ta ƙi yin kaza shi ne ya ce to shi yana ganin bari ya ɗauke bindigan nan ya fita da ita a ɗakin shi kar wata rana yana kwance ya ji kawai daram ta rara kame wuta a ƙirji akwai matar fa saboda rashin mutunci da ta ji labarin mijin zai ƙara aure kuma ta ga da gaske ne wallahi mai ta je ta ɗora a ruwa a wuta sai da mai ya tafasa ya tafasa yana kwance kawai ta anti ami aka yi magana wai ai saboda bala'in san da take mai ta ga kawai ya kamata ta soye shi duk a huta gaba daya haka ba wasu matan ba suke yi saboda haka Allah ya sa mu dace saboda haka shi wannan mijin shawarar da muke bashi ya bincika in ya tabbata cewa duk wacce ya gane ita ce fitinanniya ba ta son zaman lafiya wallahi haƙuri sallama ta yi rabu da ita Allah ya sa mu dace mu je ta gaba